manzo Allah bai taba sa wando ya wuce idon sawu ba, bai taba sawa ba. Manzo Allah ce ma asfala ka'bayn fa fi nar, duk wanda wandonsa bayan Allah zai wuce wutan sawu wallahi wutan jahannama ne. Ku duba cikin mu shababu na ahlus sunna wal jamaa da wanda ba ahlus sunna wal jamaa ba, kan wandon mu kurum ya ka Allah ya kama mu. Wai mu ne masoyan manzo Allah. Ma asfala ka'bayn fa fi nar nisfu sa'at, yanzu ya zo ya kai bayin Allah in mutum na sawa ana mai ba'a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al-istiza bi dinillahi kufr, ba da addinin Allah kafirci ne. Mu duka wanda mu ya sauka, al'ali manzon Allah ya ce kaka bar ya wuce sawun wanga, me za ka fadi da manzon Allah gobe? Almajirai ba mu yi, maluma ba mu yi, abin da ke da ban takaici za ga almajiri ya karanta hadisi ya fahimci Allah ya bashi fahimta, amma wandonsa bayan Allah nan yake saye, in ka mai magana ai yanzu an waye, ka je kiyama ka ce da Allah an waye. Ahlus sunna wanda na mu bai da kyau, ahlus sunna wanda na mu bai da kyau, mu sa hankali kar ya wuce wajen sawu, wannan wuri kar ya wuce bayan Allah, in ma ya zo daidai da shi ko ya zo sama shi bayan Allah, amma kasan shi ka sani kana yawo ne wutan jahannama, in ba ka tuba ka bari ba Allah ya kama ka. Wanga yana cikin laifi da ake tuba, ba kana zuwa kana neman istighfari gaba da bane, a tuban shi shine wandonka da ke jan kasan nan ka bar ya zo sama ya kai bawan Allah. Wanga farko kenan biyayya na ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan nabi ya ku bayan Allah, ababan da muke yi a cikin zamantakewanmu, ababan da muke cikin gidajenmu yana nuna muna cewa ba mu imani da manzon Allah ba. Yanzu an gama sallah, da shiga buki kenan, da shiga aurayya, kaga buki da muke yi gidajenmu na ahlus sunna ya saba da karanta su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na farko sabawa da yayi bayan Allah, fito da yaran matan nan silara, fito da yaran matan nan silara. Za ka ga rigan da za yi da amarya bayan Allah ya saba da Allah, shi ne mai za a dunka mata riga, gashi nan ya fidda shefinta bayan Allah, gashi nan tana sai ka ce turun indiya. Kai ya ka bincike wane ne babanta ahlus sunna ne, wane ne manta ahlus sunna ne, kuma shirin da ta yi na bayan Allah na rasa da Allah, haramun ne wani namiji ya gani face mijinta, amma mu ya muke yi, mun fito da su waje, kowa na gani, guntu ya gani, dogo ya gani, wawa ya gani, mai wawa ya gani, mahaukaci ya gani, kowa na gani, ga ta nan ta sa riga amma ba alamun sa riga. Wani Allah gabanin wannan aure yariyar mai nikabu ce, kaji ai yau ba komi bane, yau ne ba laifi bayan Allah, yau ba komi bane, sai a zudda nikabin ajiye gefe, a sa mata makeup, gashi nan ta yi press. Jiya yariya da ganin fuskanta ma shi an yi kama ana yi, amma gari na wayewa bayan Allah, hotunanta da ke kan status mutane ya fi 200, wanda ke kan Facebook ya fi 200 bayan Allah. Mun manta da Allah, in ka ce da iyaye a yi kokari a duba, a yi kokari a gada ta ai yau kada ne ba laifi ba, wannan ranar auren yariyar na wallahi mala'ika mutuwa ya sauko mata, ya sauko mata. Kuma ya faru, akwai yariya da ranar aurenta ana sa mata makeup ana gyara ta, ana gyara ta, ana sa mata makeup ana gama gyara ta, shi ta ji ana kiran sallah, shi ta ce da mai kwalliyan zan je yi sallah, sai fashe da dariya. Mai kwalliyan shi suka fashe da dariya, ko tana cikin hankali ita ne. Bayan abin da aka mikin ga wurin awa 2 za ki je ki alwala, ta ce na ran sai da Allah in bai sallah ba ban zuwa. Yayi bisa ya kasa takiya, shaka kira mahaifiyan wannan yariya, aka ce mata yariyar na fawo tana son ta je ta yi sallah, kuma sallan nan shi ta wanke makeup, ta wanke shi kas, sa'an na ta yi sallah. Shan man takiya ai yau kare ne kamar da iyaye ke faɗi, ai mun gama karamin sallan ga za ga sun sa da yaran mata riga suna yawo, ai yau kawai ne, yau kawai ne. Sai ta ce yau kawai, ta ce umma saulara ki ji suwa, saboda suwa wanga mutane ke ne suka ce sun zo ne saboda, ta ce na ran sai da Allah, na ran sai da Allah in bai sallah ba ban fita. Shan mata ce ku kyale ta je ta yi sallah, shi ta je ta yi alwala, ta yi alwala, ta je ta saya tana sallah, ta yi sallah.
ana jiran amarya ta fito ba ta fitowa, man na shiga an jatar da amarya sujjada, mala'ikan mutuwa ya fi da ranta. ta ta mutu sallan nan na kan tanda ba ta yi sallah ba. Yaran da muke wanke su rana aure sau nawa suke sallah, sau nawa suke sallah. Muna rayuwa ya ba mu wahala, ko me manzon Allah ya kawo da Allah ya kawo a cikin rayuwa na shine las, shine las. Yau ana magana ai wani ya bi matan wani, suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wai yayi laifi. Wace ta bi bayan mijinta, wallahi na rabu da ita kada da kada, amma matan shi ta shiga wurin boka ya fi so 10 yana kwance da ita. Ta yi da Allah kishiya dai normal, ka maka kishiya ka kasa kwana. Ta yi da Allah kishiya normal, matan mushrikai nawa muke kwana da su. Sau nawa suke shiga boka, call ma ta receive 30 minutes, ba ka hankuri da ita, kai da Allah wa ya fi wani. Ya Allah zai biya muku bukata, ya ba mu talauci, ya ba mu wahala, mun bar abin da mu muke so fi ne farko, abin Allah shine banza. Wallahi mun wahala, kiyama kuma kai sa ba mu shiga aljanna.